Kinoki. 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 Kinoki magani ne wanda ya shafi sassan jiki. Ina iyayen tsahi masu ciwon gout, ina masu shiga. Saboda maganin Kinoki yana rage kasala ko kuma ka tashi da safe ka ji jikinka ko ina gaɓoɓinka suna maka ciwo. Maganin Kinoki za ka iya amfani da shi ko da lafiyar kalau. Lokaci yayi da za ka ba ma kanka kulawa ta musamman domin kare lafiyarka. Kinoki yana sa kuzari a lokacin da kake da isassan bacci. Shin dan uwa, kai ma idan ka tashi daga bacci kana jin ciwon gaɓoɓi ko kasala ko nauyin jiki, to ka nemi Kinoki. Tsare-tsaren sayar da ainihin maganinmu na Kinoki. Idan ka sai biyu za mu baka ɗaya kyauta. Wannan magani da yake gani na Kinoki magani ne wanda yake da matukar amfani musamman a gaɓoɓin jikin ɗan adam. Yanda ake amfani da maganin Kinoki, za ka iya sa shi ga hannunka ko ga wuya ko ga cibi ko a ƙasan tafin ƙafarka idan za ka kwanta bacci. Kowace gaba da take a jikinka za ka iya amfani da shi a lokacin da za ka kwanta. Idan za ka kwanta bacci za ka iya manna shi a ƙarƙashin ƙafarka, tafin ƙafa kenan. Idan ka farka da safe ka cire, za ka ji bambanci daga yanayinka na kwanciya ya zuwa na tashi. Ina mutanen Nijar, ina mutanen Chadi, ina mutanen Burkina Faso, ina mutanen ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Ku yi maza ku nemi maganinmu na Kinoki, ku yi amfani da shi. Ko gwaje-gwaje kai ka gaji, in Allah ya kai amfani da wannan maganin za ka samu warwarewar jikinka in Allah ya yarda. Kan nan maganinmu ana amfani da shi so ɗaya a wata. Idan ka amfani da shi so ɗaya, to duk watan nan ba za ka ƙara amfani da shi ba sai kuma wani watan. Ina mutane na al'ummar ƙasar Nijar, ina tallata muku maganinmu mai suna Kinoki. Magani ne wanda yake da matuƙar amfani a lafiyar ɗan adam. Don haka kada ku bari a baku labari, ku nemi wannan magani ta lambobin da za mu aje muku na ƙarƙashin bidiyon nan domin samun Kinoki. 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 Kinoki Food and Fat.